ilaha illa anta Allah ilahu babu waninka subhanaka sarki sarki ya tabbata a gare ka wadahu kake tilo ba da gare ka baka da jike kai kake juya lamari na cikin buwaya ta ka zamo komai na Allah idan na ɗauko warga na yabo ga isarka don marabba taskar taska kai salati tsira yarda ka yau daɗi da abinci ka haɗa da salami gun wanda shi ka ba fifici alihi ka haɗa da sahabbansa mai cikar adalci kuɗi bi a tijani waktu bi samuwar duka yanci dole bar hawa in sako lambari yayo inganci da likitan sufanci sai batul hamdu na yi wa naci assalamu alaika shawar tijani baban zara wasalatu alaika ƙiƙar gani silar saurara tafiya da tsayawa komai da kai muka yi tuntara a cikin jasadinmu da ruhinmu kai kayo allura kai ka buɗe kiraza Allah da shugaba ka dura mu sha a kogin faira karaya ta zuciyar mu ka dora la ilaha illallah muhammadur rasulullahi ga hakikar al'amari alfijir a dan asubani ya abaga naziru mun baka rayuwa wallahi ya abaga naziru muna san ka fi sabilillahi godiya maulaya da gyaran jiki da gyaran ruhi dan mu rabbi sahihi ba mu rabbi sirrin lahi amadu buwayar Allah sufi da ya ciki haka wani uban habibu buyar buya ni dai da kai na sami yaki shewa shaibatul hamda ainihin ismin ka baban kauni shewa mai rabbi abdul baki mai lamarin kure imani kuma a yarda ko akasin haka dole a cikin sami ta shi'unu isano a cikin imanu a cikin isanu baya misaltuwa sunan ka sai da yabo cikin soyayya baya kwatantuwa matsayin ka mu dai muna masu biyayya domin muradi ka tafi ka isa amma waɗansu sun rasa hanya babban gida da babban al'amari masu lamunin soyayya babban batu da yabba a furta daktan kawar da dukkan jinya ko masu hassada da kiyayya sun san kana da kyawun niyya kaula ya kai ka zamto dutsen fashin dutsen tama da isarka kurman baki a jika a yanda ka zo a ganka dole a barka shai shiru karatun kurma ba hankalin da zai gano ka wani fagen ware fatawa kake gaiba da zahiri gonarka ko azubin halitta in ka ga maulaya ya fi karfin duka dan mai rabbi gyara zamanka ginin ilahu babu kamar ka gashi sarki gashi zaki gashi waliyin Allah gashi sufi masani ga kamala game da jamala dan mai rabbi sadauki kuma tsayayye kwamandan fada likitan jasadinmu da ruhinmu mai kawar da jalala ka gama mana komai ba ma cikin duhu na jahala a babu kila wakala kowa ya ja da kai zai kwala masani uban masana baban zara ahmadu ne a shaidai ahmadu ne ina dai nufin ahmadu bakaki da ke baza taro wajja da kai ya riski arabi wallahi duniya ta yarda kuɗi bi ne da ke raba marke himmar da ke da ɗabin himma ya za a ce na bar kamar ado halarar ka ce a farado shi ke fara shiga a wata ashe ahmadun farko ne ahmadin ƙarshe shi ne tsakiya kawai sai ya sanya hijabi ni fa na gane wagga kinaya akansa ba mu tsoron kowa kowa shirin faɗan mai shirya muna da ladabi da biyayya amma akansa ba mu da kunya wallahi ko mutum wane ne kan sheki magara masa taya ba ma nufin yawan jayayya amma fa za mu daina takiya afa naziru ka kai ba wani akan irin kadaminka farko da ƙarshen zance nake cikin zancenka sunanka ne cikin sunansa ne cikin sunanka hakikanin karatu karatun ka ya fi karfin dauka
ka gaba rubutu Ahmadu kai ne ka haɗiye kalaminka ai shiru ake a batunka zahiri da magoyarka mai kwarjini da tsantsar haiba Ahmadu Karimu gashi imamu martaba da tsantsar haske kowa da madadin kai samu wallahi shehi babban al'amari ne muna cikin ka tamamu wallahi shehi kai na daban ne ba dai ya kai ba ko an samu ba ma musu uban kan uba ne amma fa bai kama da ubanmu ai afuwa da jin zancen mu matansa babu ji da ganin mu ba mai birkita ni Ahmadu tun da na dan fara a jikinka Maula ya bani kallon kowa tun sa'ilin da na kalle ka kai ne ka sassabe kan share da zubar ruwan kamun kan shuka ina da kai ina zan je ya ainihin lumara domin ka ilaika ya shayi banda kowa banda komai cikin kashin ka na ɗauka godiya muke a gare ka mun samu dukkanin albarka duniya makaranta yau wani ka gobe gare ka tunda a bada zirƙarya ne to zo ka gaskata mana kanka jiya ta buga yau ta kasa tambayo su wancan kowa karo da wanka sadauki wallahi dole sai ya koka Ahmadu kun ya ko daɗi mu dai kawai ka bar mu anaka mu shagala cikin lamarinka mu dinga lazumin isunka duk sa'ilin da na dau alƙalami sai sun ce na miƙa ziyara Adamu Mangala ɗa ne kuma hadimi mai yawan alkhaira Sharu baba shehu masoyi ne shewa a ƙara ƙaro sutura abba gana a ƙara war da fa'i da jalabi da hasken faira Sirin bai na Bauchi tare da Abbatu Bauchi sun yi ziyara mai shebatu na yi ta na rera gidan dan murabbin faira mai shebatu na yi ta na rera gidan dan murabbin faira Allah Allah la ilaha illallah ba zara mai gida